Allah kar ka juya baya, ke zara matar ka ku zauna gida daya. Aiwa zara gimbiya mai nutsuwa, taka a sanda mai kyan tsayuwa, kin zamo amarya sabuwa, to ki damke mutum ki karki dau zigar gawaye. Aiwa amarya zara ce amarya. Aure yana da daɗi, ango amarya na ta yin nishaɗi, zakin zuma kwarai ya fi maɗi, na gano alama gun ango amarya. Aiwa dangi na ango yau duka sun zo, bikin ku babu wani mai cin kanzo, da mun je a yau batu ne zan furzo, domin na wake ango da amarya. Aiwa kyaure wata rana ku ya hakuri za ku ga shawaran da zan ba ku a aure, tunda kun yi kun kwalle kyaure, in kun yi hakuri za ku more, wata rana ku ci riba ango da amarya. Yau zamanin ki ta sannu amarya, ki je gaba sannan ki baya baya, me kushe gare ki yau ce marya yi karya, dan ranar ki ce a yau babu wata amarya. Muhammad ya zamo ango ne, wurin amarya shi jigo ne, ya zama mai tsare haƙƙi ne, na san ba za ta yi kuka ba amarya. Aiwa Fati wanda shi ya yi mutuwa habibti, zara gimbiya mai nutsuwa, taka a sanda mai kyan tsayuwa, kin zamo amarya sabuwa, to ki damke mutum ki karki dau zigar gawaye. Aiwa dangi karbi sanya Muhammad ya zama